yawa na uku studio record, Salis na uku Jaji FT Rizafili. Halitta halittar Allah ne, halittar Allah ne. Allah ya yalita abin burgewa, Allah ya yalita wacce ba kushewa. Tsari na halittar dan adam an yi babu irin ta halitta. An yi maka baki ne zance kai furtawa, an yi ma idanu ne gani kai ganewa, hanci shakar iska kafafu siyo takawa, duk cikinka akwai amfanin komai Allah ya yalita. Gire kuma ya rubuta ajalinta mutumina, wallahi yau na gano halitta. Oh my god, ta yaya da ma na fadita. Allah ya mini komai dole ne na gode masa, ya bani bayan waka na hauki da tana kasa. Allah ya halitta, ya yi ka dan adam kuma ya yi ka da tsafta. Idan baka gode ma Allah ba ma kawo hatta. Abdul Kabiri kenan yayi batun halitta, batu yayo mai zafi akan halitta. Halitta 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 halittar Allah ne. Halitta halitta halittar Allah ne, halittar Allah ne. Yawa alhamdulillah, mun gode Allah Rabba wanda yayi halitta da halittar gashi muna hutawa. Alhamdulillah, mun gode Rabba. Alhamdulillah, Allah ya yalita halitta, halittar Allah ne, halittar Allah ne.